ranar da duka kowa sai ya je, ranar babu wani sarki sai dai kai. Ga ranar da duka kowa sai ya je, ranar babu wani sarki sai dai kai. Na fara da Rabbana sarkin jin kai, wanda ya al'ummatan yayi sadaukai, shi yayyo salo-salo yayi matakai, kalgi raziki da shi yayi sarakai, ranar wayina suke babu matakai. Alƙudurin abun fada yau zan furta, kan sannan bara na mai wata fifita, Allah ka gidan abin da ya cancanta, wanda da shi kake irin wata rairaita, yi wa mazan kwarai da ya kera matakai. Wai na jaruman da san ba sa tsoro, a samu fadan kuni ba na koro, sannan Abubakar uba mai fasa taro, Umar Adawan su ban kunci da tsoro, malai zo ta ka zo gafa matakai. Ga ranar da duka kowa sai ya je, ranar babu wani sarki sai dai kai. Ya mai hallarar da ta wuce kintata, wacce rasuli ne yake rarrashinta, a tijjani ka cike kofofinta, ka ajiye su shehu na magadinta, shabara matafiya sai da madokai, sa'ai maka mai gida tafi mun bika, ba na biyan ka yanzu kowa bai shakka, wato karmawi da kai fa na zama haka, kai ka tara mu ko'ina sai fa mu je ka, tafiyar taka ashe ka mu matakai. Ya sirrin ya sama buɗin annabta, ya namijin da ko kadan bai da mugunta, kullum sallama nake ma mai tsafta, yau ranar ka ce ina wata annabta, ranar danka don mukamai ka ta kai. Ga ranar da duka kowa sai ya je, ranar babu wani sarki sai dai kai. Na ga duniya wuyayen ta wuyata, kai ne maganin ta kai ke rusa ta, inuwar kauni da dadadin mai bauta, hujjar raburan da ba wani mai kyauta, wato ran da babu kauna ko jin kai. Na ga duniya uba na san ɗansa, na ga duniya mijina matarsa, na ga duniya bawa na sarkinsa, na ga duniya mutum na wani wasa, ranar babu ko ɗaya sai fasara kai. Wai shin wa yake sarautar ranar dai? Allah na faɗin ka ai dai kai ne dai, ɗan Abdul Munaficir dai sa'a dai, kowa ya shiru waye zai tanka dai, ranar babu jinsa babu sarakai. Ga ranar da duka kowa sai ya je, ranar babu wani sarki sai dai kai. Dama an faɗa mana wannan rana, tun muna raya Rabbana ya yi mata suna, ita ce ran da ba mutunci ko suna, ita ce ran da babu mulki ko barna, wato ran da babu kauna ko jin kai. Kowa na ta kansa yanzu yana zaune, kan wata kamilar kujera mai zane, ya yi kashin gida ta sarki da bawa ne, ga Allah ga Rasuli yana zaune, ranar zaka kallon mulki na sarakai. Yau mun lahiran da bawa bai burga, kowa ya fito jiki ba wata riga, za a tawa wajen da kai ke wata fusga, filin nan da Rabbana ya yi masa danga, ba mai tambayar abu ko a sarakai. Ga ranar da duka kowa sai ya je, ranar babu wani sarki sai dai kai. Babban lara a yau za ga mulki, ranar wala safa yudi ka da aiki, ranar makiyanka zai yi kamar jaki, an cika kaddarin ka ga wasu kakaki, na maka zagi suna kafi sarakai. Dama duniya waje da yanar nifa, ita ko layira a nan za a ci kamfa, kowa ya kun
cire wane sai dan abdu shugaba ta ki mukamai yan wallahi dan haka da ya kai ta da kawai an cika ka ranar ta cancanta ranar dai ubangiji yayi wata fassa kai ke da abin da ruhi zazirta sai ka so a yi ranar kaji sarakai ranar dukkanin mukamai an share ranar dukkanin batu yau an ture ranar duka kwalliya to an ture ranar duka jisa to an tare an bawa ubangidan duka sarakai ga ranar da duka kowa sai ya je ranar babu wani sarki sai dai kai yau garan da rabbana zai da bashi yau garan da rabbana zai ta cika shi komai in ya ce a mai ba a lashi dama an yi mai bale ga ka gaban shi kai kuma kamar mahamudu yau ya riskai ka babar gatin na annabu ya kwashi al'ummarsa dan abin kar ya taba shi wani matan tuni wuta nan da shi amma hakan yake ceto shi ranar babu wani mai ceto sai kai galin layi na faɗa kar kwana shi ɗan taushen ubangiji sai rarrashi dama din shirin da laidai domin shi ummadu ya so ya kwashe ta kubar shi yau babinsa ne komai dole ta kai ga ranar da duka kowa sai ya je ranar babu wani sarki sai dai kai wai waye yake sabon ku fahimta annabi ne yake taho ga hujjata inda ka ji ɗanɗanon zaƙin bauta ba ka shiga wuta ka zauna a cikinta face ya shigo ciki ya fidda kai manzan Allah komai Allah ya yi mai ranar duka mafi yau ta kai mai zullillahi inuwar annabi ce mai shi ne wanda ragama an mika mai an kaki a da a yanzu kana dukai wasu ba jannatin suke so ba yanzu sai dai wanda ya fi kowa tun ɗazu ba da ban shi ba tuni mun zama ɗazu gashi saboda shi a yanzu muna yanzu mun gode rasulu dole mu ce sai kai ga ranar da duka kowa sai ya je ranar babu wani sarki sai dai kai ga birnin da duka kowa zai riskai an mai tanadin da aikin da ka ɗaukai an kayi baki abun bai maken kai an kayi fari abun zai maken kai domin wanda ya faɗa yana riskai dukan anbiya suna mai fadanci su kuma layuku suna ba shi abinci ta suke sannu bankin adalci ga mabiyanka wanda sun guji yin barci gefe ga su shewa na maka baiti kai ga zanen da arziki shi zai taka garin farda duka bayi ke sauka janatul a'ala mukamin ya mika taro ne guda ɗaya don girmanka da kawai rabbana ya nuna mana kakai ga ranar da duka kowa sai ya je ranar babu wani sarki sai dai kai sai kundira masamin al'arshi yau ne ran da gayin saba ta tashi kai ku kana ta walƙiya ga wani gashi amma nauyukan ado kowane sashi kowa in ya zo gare ka yake dukai wanda gunda duka kowa zai kwasa a wurin rijiyar da ba a yi mata yasa ga bugiran da rabbana bai san wasa kowace rayuwa kawai kai ne kusa in ba shi ina mukami zai kyan kai mai tawaga bibu ga farin tashi kowa ya shiru yana sauraren shi ga wasu sun haɗu suna son ceton shi
adalci, yau wallahi sanda ji bai dalanci, yau wallahi ko uwa ba ta mutunci, yau wallahi ba batun wani cin hanci, yau wallahi babu ranar motoci, yau wallahi kaji mulkin adalci, ran da ubangijinmu zai shafa sarakai. Zan dan dakata abin ya wuce jin kai, nisa ka garma winan na daukai, kullum sai fada ke kai wani fuskai, Allah kai mu za ka ga ka fi sarakai, taro ne ɗaya da ya wuce ɗaukar kai, taro ne ɗaya da ya wuce ɗaukar kai.